108 majalisunmu na 108 wanda kuma idan ba manta ba muna littafin kasuwanci kitabut tijarat wato littafin da ke magana akan kasuwanci da hukunce-hukuncen kasuwanci. Kafin mu fara karatu akwai rashe-rashe da aka yi, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Akwai Malam Haruna Zakariya, Malam mai Larabawa, Allah ya mishi rasuwa a daren jiya, aka yi janazarsa yau, muna addu'a Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mashi. Akwai ladanin masallacin ɗan Lumbu, Malam Bala mai kiran sallah, shi ma Allah ya mishi rasuwa ɗazu, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Da duk waɗanda suka rasu a wannan gari da jihar Kano da duk inda musulmai suke, muna addu'a Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Kamar yadda muka faɗa, muna kitabut tijarat wato littafin da ke magana akan kasuwanci. Kasuwanci mu'amala ce wadda take gudana tsakanin ɓangarori guda biyu, ɓangaren mai saye da kuma mai sayarwa. Kuma kamar yadda muka faɗa, ba sharaɗi ba ne sai ya zanto dukkaninsu musulmai ne. Za a iya yin kasuwanci tsakanin musulmi da musulmi, za kuma iya yin kasuwanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ana iya yin kasuwanci tsakanin namiji da mace. Kuma ba sharaɗi ba ne ba kuma laifi ba ne ba. Farko dai ba sharaɗi ba ne a ce za ka yi kasuwanci da mace sai muharramarka, a'a. Kuma ba haramun ba ne ba kai kasuwanci da mata aure, ba haramun ba ne, ba haramun ba ne ba. To don haka in ana tsammanin ko ana zargin ko ana zaton wani abu zai iya faruwa idan suka yi kasuwancin ko mu'amalar kasuwanci ta haɗa su, to ai wannan abin da ake zato zai iya faruwa a wani hakan ma. Da haka shi kasuwancin a karan kansa daban, wani abu kuma na hudda ya shiga tsakanin namiji da mace, wannan babinsa daban, ba kasuwanci ya kawo shi ba. Da haka abin da ake so, ko mata aure ce ko ba mata aure ba ce ba, kai ji tsoron Allah, kai iya mu'amalar kasuwancin ka da ita. Idan kuma namiji ne, shi kuma sai a ce ka ji tsoron Allah, kai adalci a harkar kasuwanci, ka bayyana, kamar yadda ita mace tana da kashi biyu kenan. Kai adalci ka bayyana, sannan kuma ka kiyaye haƙƙinta na mace, musamman mata aure, shikenan. To a yau al-Imam Ibn Majah ya kawo wani unwani wanda al-aslu shi ake so a kalla a duba a harkar saye da sayarwa, shine kasuwanci mu'amala ne. To ana so a bawa kowa haƙƙi, mai saye a bashi haƙƙinsa, mai sayarwa a bashi haƙƙinsa. To kai mai sayar da kaya ana buƙatar ka bayyana gaskiya. Idan za ka sai da abu yana da illa, ka bayyana illarsa, ka ce to wannan abin da zan sayar yana da illa kaza, ga illarsa, ga shi kaza da kaza, ka bayyana. Tsoron raguwar kuɗi yake sa mutane su ɓoye illa, saboda idan aka bayyana illa za a ce abin ba zai yi daraja ba. To wannan ai kai ta shafa. Wanda zai sai abu tsammanin sai wannan abin da ya saya lafiyarsa kalau, to sai ka zo ka ha'ince shi ko ka cuce shi, kaga kai ne ka zalunce shi kenan. To don haka ka bayyana gaskiyar abu, in yana da illa ga illarsa, ɗaya kenan. Na biyu, a yi taka tsantsan a wajen ma'auni. Idan kwano ne, a samu kwano cikakke, kada a mola ƙasansa ya rubuto ciki ta yadda zai tudu, kaga abin da za a auna ba zai kai yawa ba. Kada kuma a yi zurfi, a yi amfani da shi wajen auna, kai kuma wajen aunawa ka yi amfani da mai tudu, wannan haramun ne. Kwanan farko wanda ka auna irinsa za ka aunar da shi. Amma ina nufin in ya zanto daidai da daidai. Misali, ba sharaɗi ba ne don ka so abinci da kwano ɗan gaya a ce sai ka auna da irin kwanon mu na nan, domin wannan bai kai ba. Amma abin da ake bukata shine idan kwanon iri ɗaya ne, to ya zanto iri ɗaya za ka saye. In kuma iri ɗaya ba ne, dama wannan ka san wannan babba ne wannan ƙarami, shikenan. Da haka adalci ake bukata
a yi taka tsantsan wajen ma'auni. Idan kuma sikeli ne, akwai sikeli na ƙarfe, a yi adalci a tsaye da shi daidai. Akwai sikeli na nama, akwai sikeli na auduga, akwai sikeli na riɗi, wanda motar za ta hau an san nauyin motar nawa ne, an san kuma buhun riɗi nawa ne, to an san nauyinsa, shikenan haka ake kasuwanci. Kowanne kasuwanci akwai urfinsa, da kuma mutane sun ginu a kai, kuma sun tsaya a kai, kuma su da matsala a kai, shikenan. Ita shari'a ba ta da matsala akan wannan. Urfi ba a canza, shine al'adar yanayin kasuwancin mutane a gari ko a ƙasa ko a yanayi. An gane da kyau? To al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mai, yace babu tawaqi fil kaili wal wazni, babin da yazo na ayi taka tsantsan idan za a auna abu na ma'aunin kwano, wato mudu ko kuma skeli, a kula. قال حدثنا عبد الرحمن ابن بشر بن الحكم ومحمد بن عقيل ابن خليد قال حدثنا علي بن الحسين ابن واقد قال حدثني أبي قال حدثني يزيد النحوي أن إكرمة حدثه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال daga sayyidina Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yace lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-madinata, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, kanu min akbathin nasi kailan, sun kasance suna cikin mutanen da suke da mafi munin ma'auni. Ma'auninsu akwai muni ma'ana akwai zalunci a ciki, yana tauye abubuwa da yawa, da haka ko wanda ma'auninsu ba shi da kyau, su kuma ma'auninsu yana da wannan illar wajen aunarwa a sayar ko a saya. Fa anzalallahu subhanahu, sai Allah ya saukar da wailul lil mutaffifina, azaba ta tabbata ga masu tauye mudu ko skeli, su rage ko da gidan mai. Idan ka je, akwai yadda suke su matsayi lamba, wato duk wani nau'in abin aunawa akwai ha'inci zai iya shiga cikinsa, kuma za a iya ha'inta ka, sai dai kai ne baka sani ba. To shi yasa sai aka ce su ji tsoron Allah, su yi adalci, su daidai, shikenan. Fa ahsanul kaila ba'da zalika, sai suka kyautata sikelin su bayan wannan lokaci, suka kyautata, ya zanto ma'auni cikakke. Babu nahyi anil gishi, haka za? Babu da yazo na an hana algush, haka Bahaushe yake cewa almundana, ayi algush kuma a ko ina za a iya yi, a ko ina, a kowanne kaya na harkar saiwa za a iya algush, to an hana. Me yasa? Zalintar abokin mu'amala, haramun ne ka zalice shi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل يبيع طعاما. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen wani mutum yana sayar da kayan abinci. Fa adakala yadahu fihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wahayi Allah ya mishi, ko alama ya gani, ko dai wani abu, sai ya sa hannunsa mai daraja da albarka a cikin wannan abinci. Fa idha huwa magashushun, sai gashi an yi algush. Yanzu kwanaki naga wani da ma alamar taurin kansa, ban san wace kasuwa bace ba dai, ya shigar da buhun masara, ina kamar haka buhun masara ne, amma mafi yawa idan buhu ɗaya ne na masara, to rabin buhun masara, rabi kuma me yashi ƙasa. Aka kama shi, aka yi mai bidiyo, aka yi mai hukunci, aka ce ba zai ƙara kawo kaya ba wata kaza, hukunci dai da ya dace da shi. To ina ga wannan zalunci, ta ko ina za a iya yin algushi, ta kowane ɓangare. Ana sai da garin tafarnuwa wanda yake mai kyau, za ka gan shi kamar garin fulawa, aka yake da laushi za ka gan shi.
yadda ake sarrafa shi kenan a ƙasashen waje. Mu idan ba mu da kayan sarrafa me ya kamata mu yi haƙuri mu sai da wannan na wajen. To sai a zo a samu tafarnuwa kwano ɗaya, garin abin nan kwanon masara 15 sai a niƙa, kai ba za ka gane ba. Baka da kayan sarrafa wancan ya zama wannan irin garin, ka haƙura ka so wannan, shi wannan za ka gan shi gari ne mai laushi kamar garin fulawa, amma wannan namun aka yi za ga kamar tsaki ne dama. Tafarnuwa aka ce sai aka sai kwano 2 ko kwano 3 aka hada da kwano 15 na masara, yaya darajar tafarnuwa kwano 1, darajar kudinsa 1 da kwano masara? To ka gani. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa minna man gasha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce baya tare da mu duk wanda ya algush, baya tare da mu. To kuma algush a ina? A wajen karantawa akwai algush, a wajen kasuwanci akwai algush, a wajen aikin kamfani akwai algush, a wajen aikin gwamnati akwai algush. To ko ina za a iya samu ko yawwa. To baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba tsarin musulunci ba, ba tsarin addini ba wanda ya algush. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يونس ابن أبي إسحاق عن أبي داود عن أبي الحمراء قال وإن كان في سند هذا الحديث ضعف جدا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بجنابة رجل أن الله صلى الله عليه وسلم يأوشي تجيبا ونمتم عنده طعام أقول متم أكوي أبنشينا سيوا fi wi'ain a cikin jaka ko buhu, fa ana kala yadahu fihi, sai sa nasa mai daraja da albarka a ciki. Fa qala la'allaka gashashta, halaka yi algush ko kai almundana, man gashana fa laysa minna. Wannan hadisin da na baya da wannan ai duk iri ɗaya ne, ko da bai inganta ba, amma ma'anarsa mai kyau ce, kuma na baya ya inganta, kuma haramun ne ko da ma ba su inganta ba. Ayoyin alqur'ani nawa, hadisai nawa suka inganta wanda suke hana mai almundana. Babu nahi an bai'i ta'ami qabla an yuqbada. A nan gurin a fahimci abubuwa da yawa. Sai an hana ka sayar da abinci kafin ka anshi abincin, kafin ka karɓa. To misali, ka aika kasuwar Ancau ka ce a so maka masara buhu 10, kuma kun yi waya an saya, kuma masarar an to da ita ma yanzu suna hanya. To kuma sai wani bukata ta kama shi ta buhu 5 ko buhu 7 ko kila ma buhu 10, to haramun ne ka anshi kuɗinsa, sai ka anshi wannan masarar. In ka ansa sai ka bashi? Ban ji ba. A kamar yadda na faɗa ba, a'a ba kuɗinsa ba. Idan ka ita masarar ba ta hannunka ba, tana ina? To shine aka to da ita ka ansa sai ka bashi. In ka anshi masarar sai kai kiran sai saya. To ka anshi kuɗinsa. To wannan gyaran a nan shine, lokacin da ka so masara aka ce da kai buhu 10 ce, maganar da Malam Bashir ya faɗa sabuwa ce daban. Maganar da ka faɗa maganar da muke magana kanta. Idan ya zo sai ya saya, wannan dama saya zai, wannan babu iskali. Idan ya zo sai ka bashi, to akwai iskali. Sai ka bashi mai masarar, iskali guda nawa ne? Guda biyu. Na farko ka anshi kuɗi kafin kayan ya zo gurinka. Na biyu sai ka auna, dan an auna can an ce kwano 10 ne, yanzu baka da tabbas zai kai 10, sai ka sake awon sai ka bashi. Amma maganar sai ya saya, to dama wannan aunawa za a yi, sabon ciniki ne, an gane? Abin da yasa
in ka je ka so abu ba a so ka sai da shi sai ka auna shi, to kuma akwai abin da yadda ka so shi haka za ka sai da shi. Ita kanta masarar ko dawa ko gero ana iya so an san kwano nawa ne a ciki, a ce kwano 35 ne ko da 3 ko da 4 sai a sayar da shi haka. Amma da dama za ka zo ka yi aiki a gidanka ka gyara, matanka ne suka a gaban ka suka gwada, amma da me sai ya zo ya auna sai ga wallahi bata kai ba. Yawa to kaji sun yi ta dafifi kenan. Oke, wannan ƙurar to shi yasa take raguwa. To ni wanda nake magana wanda kai a gidanka aka gyara ta fa, ka san gyaran gida da bambanci da irin gyaran nan da yawa da aka yi. To sai ka ce kwano, ni na auna riɗi, an auna riɗi kuma a gabana kwano kaza ne a gidanmu, amma da mai sai kuma mai sai abokina ne da yazo aka auna kuma bai kai ba. To me bambancin awon? To ni ne ban auna daidai ba ko su ne? Su ne? Yawwa, su ne suke irin wani awon su. Kawai dai to a kansu muke magana. Yanzu dai duk wannan abin da kuke faɗa algushi ne ko ba algushi ba ne? To shi kenan haramun ne. To kaga ita ta kamfani, shi yasa ai da magana da na gaya wa Gamoji nace illan bici an hana ka shi kuɗi saboda abin bai zo hannunka ba. In kuma wanda ake aunawa ne kuma za a me? Za a auna. To ita ta kamfani shinkafa da take zuwa daga kamfuna ai ta ba a farkewa a gwada ko, saboda ana da yakinin Allah da haka take zuwa. Amma akan ce ta kamfani kaza ta kan kai kwano kaza, ta kamfani kaza ta kan kai kwano kaza, saboda wannan 50 kg din yanzu ya zama yaudara ne. Ba akwai na yan siyasa 50 kg ne amma haka aka rubuta amma bata kai ba. Ita kanta ta kamfanin akwai wadda take cikakkiya akwai wadda bata kai ba. To abin da yake a daidai, wani muna son kaza, sai ka ce to nema alƙawari in Allah da dai kayan nan ya zo aka sauke shi a sto ka zo za ka samu buhu biyar, to wannan ya fi daidai. To bari tura ma kuɗin, a'a rike kuɗin naka, bari sai an kawo, shi kenan shine gyara. Ka gane? Ita ba auna ta ake ba, haka take zuwa. To akwai abubuwa irin waɗannan babin su daban. Shi yasa ai shi kasuwanci nace urfin kowane nau'in abubuwan kasuwanci akwai al'adar shi wannan kasuwancin haka ake yin sa. To dama ai shi ka kamfani yawanci ba a cewa za a auna misali ka go sai kula ai ba ka ce an banke ka ga ta kai sha yau dan haka yanzu me ake bukata yanzu ta zama tana gurin ka. Kamar wani yaro shi yana irin da harka da kamfani haka wanda suke sai masa da garin irin kamar garin da suke yanzu suna da mata suke akan ba shi kuɗi kamar 50,000 haka a gidansa wanda matarsa za ta karɓa yanzu ma sun ma koma ma he ma kin ma kai kuɗin ki ma an kawo za a baki to kwanaki kamar cikin damanan nan da aka zo da shi sai ruwa ya tafi to ka gani ko ka gani wannan dukan da ni ya huce to ai wannan dalili ne yasa da ma aka hana. Ai kai wannan garantin dahir ka faɗa na rashin tabbas din su suna wato harka ce ta hannu baka hannu ƙarya. Abu ɗaya za a yi gyara kasuwanci nasu kwaɗe ne, yadda ka ce yanzu ma sai kin mara kuɗi za baki ko sai ki je a ɗau sunanki kina cikin wanda an wa alƙawari in dai kayan ne ya zo lafiya za a baki buhu kaza, rike kuɗin ki sai ya zo shikenan ko. Amma an sa kuɗin yanzu asara kan wata fada, su waɗannan ne suka asara ta fada kansu, domin in ruwa ya da kai
ya holo ko ya sha rana su za su yi wa su, amma bai kai daraja da kyau wanda ruwa bai daka ba. Abin ya shafe su, to wannan dalilin ne yasa aka hana, ka gane? To a'a, babu nahi an bai ta'ami qabla an yuqbada, ai shine ko. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مالك بن انس عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذن الله تيرا da mace Allah su kara tabbata gare shi ce man ibta'a ta'aman, wanda ya sai abinci fala yabi'uhu hatta yastawfiyahu, saboda matsala kai ka saya to kai kuma kanka sai ka auna ka tabbatar nawa ne sannan sai ka sayar. قال حدثنا عمران بن موسى الليثي قال حدثنا حماد بن زيد وهو السند قال حدثنا بشر بن معاذ الضرير قال حدثنا ابو عوانة وحماد بن زيد قال حدثنا عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يستوفيه، wanda ya sai abinci kai kanka sayar sai ka auna shi kaga yadda yake. قال أبو عوانة في حديث قال ابن عباس وأحسب كل شيء مثل الطعام، كاغني ina tsammanin kowanne abu ma kwatankwacin abinci ne, ya kamata a auna shi, ya kamata san yadda yake sannan a sayar. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن ابن أبي ليلى عن أبي الزبير عن جابر ابن عبد الله الأنصاري قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الطعام حتى يجري فيه ساعان. من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم يا هنا أسيد da abinci har sai kwanuka mudu guda biyu ya gudana kan abincin. Sa'ul ba'i wa sa'ul mushtari, da kwano mudu na mai saye da na mai sayarwar. Mai sayarwa ya auna ya ga kwanon kaza ne, ya ce to nan kwano 20 ne, sa kwano ka gwada, kai ma ka sa kwanon ka gwada, sai kasuwanci ya kullu. Shikenan. Babu bai'il mujazafati, babin da ya zo na an hana a sayar da kaya tari guda ko ɗauri guda, ko kayan da ba a auna shi ba, ba san kwano nawa ne ba, ba san mudu nawa bane, ba san skeli nawa bane, tari guda ko ɗauri guda ko a leda ko wanda ba a san adadinsa ba, kuma ba a auna shi ba. Rashin auna ne yasa me ba a san adadin ba. قال حدثنا سهل بن ابي سالم قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال كنا نشتري الطعام من الركبان جزافا، mun kasance muna sayan abinci minar rukubani daga fatakai, fa huwa bil kiyari salasata ayyam, yana da zabin kwana uku. Fa in raddaha, in zai mayar da ita, radda ma'aha mislai labaniha aw qala misla labaniha qamhan, to kwatankwacin wannan nonon sai mai da shi, ya mai da alkama a kwatankwacin wannan. Da ifi ne hadisin wannan, amma kuma ma'anarsa mai kyau ce, saboda yadda na baya faɗa haka shi ma wannan ya faɗa. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع قال حدثنا المسعودي عن جابر عن أبي الضحى عن مسروق عن عبد الله بن مسعود أنه قال أشهد على الصادق المصدوق أبي القاسم صلى الله عليه وسلم أنه حدثنا قال بيع المحفلات كلابة، ويسيد دبوبي wanda hantsotsinsu yake cike yaudara ce, shine kilabatu bi ma'ana kadi'a. Fala tahillu kilabatu lil muslim, yaudara ai bata dace ga musulmi ba, yayi yaudara bai dace ba, ko da dai hadisin da'ifi ne amma ma'anarsa haka take. Babul kharaj bi dhaman, babin da yazo na bawa idan aka zo aka sai da bawa, ka sai bawa ya zauna a gurinka,
tsawon lokaci, kaga zai masu ayi, zai yi aiki ya samo kuɗi ya samo kaza kai yake samuwa. To sai ka iddila'i bayan tsawon lokaci sai ka iddila'i yana da aibi, sai kaga kai wannan bawan dama haka yake yana da aibi, to yanzu za a iya fasa cinikin. Ko da hadisi ne da ibi, amma malikiya hadisan da suka zo akwai manganu akai, amma malikiya suna da wannan hukuncin cewa to yanzu sai ka mai da bawan, to duk kuɗin da aka samu da sa'ayin da aka samu da sauransu naka ne kai, ba za ka mai wa da mai bawan ba. Shi mai bawa za ka mai da bawansa da me, da kuɗinsa. Yanzu me za ka yi kai, ka riƙe wannan amfanin da ya ma. Kuɗin da bawan ya samu kai ba kai samo ba, to yanzu ba za a ce in ka mai da bawan me za a baka? To za ka mai da bawa, za a dama da kuɗin ka, to kuɗin da ya samu na aikin ba za ka mai da su ba. Imana shi yau sa yi, me yasa? Saboda shi ne ya yaudare shi, bai gaya mai yana da illa ba. Ka gani? A'a, bakina ne ya faɗa haka. Bakina ne ya kuskure. Bakina ne ya kuskure. Ba haka nake son ce ba. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن ابن أبي ذئب أم مخلد ابن مخافف ابن إيماء ابن رهاضة الجفاري عن عروة بن زبير عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى ما يكون أن خراج العبد بضمانه kudin da ba ya samu da haraji duk abin da ya samu to yana karkashin bamanar tabbatuwarsa a matsayin sa na wanda ba shi da illa. In yana da illa zaka mayar a ba kudin ka kuma ka rike kudin da ya samu, in kuma lafiya lau shikenan, ko kuma ka aminta da shi haka wannan ba matsala. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مسلم ابن خالد الزنجي قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا اشترى عبدا ونمتني يسوبا فاستغله سيجي مي أيكي وند يسامو مي كودي ديوا ثم وجد به عيبا sai kuma bayan yana fita samu mai kudi yana mai aiki ba, sai kuma ya samu bayan yana da aibi, faraddahu sai mai da shi. فقال يا رسول الله إنه قد اشتغل غلامي bawa na yi min aiki mai yawa fa ya samu mun kuɗi kuma amma ga aibi na gani. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-kharaj bi dhaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai akwai lamani a ciki. Babu odatir raqiq, babin da yazo na yau wannan nake so in magana dazu nace wai ta hadisan sun inganta, wannan ne yake da rauni, amma malaman malikiya suna da magana kai wannan magana. Odatir raqiq shine zangon ɓata cinikin bawa, zango na ɓata cinikin bawa. Kai ne ka sai bawa, to zango nawa zai yi? Yawa garantin, to ai shi ba turanci ne, ya zama Hausa. To garantin ka nawa ne? Shi yasa wani hadisin kaga yana da rauni, amma kuma malamai suna da magana da yawa a kansu, saboda wannan zangon ya ɓata hadisin farko. Shi kaga hadisin farko ya nuna tsawon lokaci ne, shi kuma nan ya ce kwana uku ne, kuma wannan hadisin na kwana uku da ifi ne. To inda za a gane girman fuqaha da wajen fitar da hukunci, kai nan an ce ka ɗau hukunci wanne za ka ɗauka? Ya aka shiru? Ka yi hukunci ne da me ingancin isnadi ko ingancin hadisi, amma ƙa'ida da wannan hadisin da ifi ake aiki kuwa. Kuma ko ku ne haka za ku yadda ka sai wayan mutum sai da ta je ta wajen wata shekara ɗaya ma ya dawo ma da ita? Ai gara ma sai su kwana uku misali, ko sati ɗaya a kasuwa ne, amma sai da ta yi watanni. Illoli nawa ta samu kai a gurinka? Ka gani misali fa ne da shi. To kaga su uda sai suka ce kai wuce kwana uku, in ya wuce kwana uku ya kai 4
ba ruwan wanda ya sayan ma ko to قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا عبدة بن سليمان عن سعيد عن قتادة عن الحسن إن شاء الله عن سمرة بن جندب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عهدة الرقيق 3 أيام garanti na bawa zangon da zai a gurinka in ka samu matsala kamar da shi kwana 3 ne in ya wuce kwana 3 kowace matsala ka samu sai dai ka hakura ka zauna da shi قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا هشيم عن يونس ابن عبيد عن الحسن عن عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا أهدة بعد 40 وكاجا أنكو wai babu wannan garantin bayan kwana 3 ka zo kai wannan babu sai dai me sai dai ka hakura ka zauna da shi in ya kai kwana 4 wato na daya kwana na daya zaka iya maiwa kwana na biyu zaka iya maiwa kwana na 3 zaka iya maiwa ran na 4 ba dama babu man ba'a aiban falyubayyinuhu to ka gani to abin da yasa mutane ba sa yin haka saboda abin darajarsa za ta ragu to kuma ai gara darajarsa ta ragu idan ana sayar da Allah ya kiyaye mu ya raba mu da talauci tiles lafiyayye ake sayowa ko abi ragowar gutsan me ake da su zubarwa ake ai haka ma ake yi zubarwa ake yi ko da kutai da kuma ya kuma yi sayarwa madara pek din me ake yi wadda ta tarkace ta fito yanzu me ake da ita shinkafa inji ya fitar da mara kyau me ake zubarwa ake yanzu me ake yi ko to dan Allah da wancan tiles din wanda yake a kwali da tura gutsawa darajar su daya da madara ta gaske da wadda ta zubo darajar su daya da biskit na gaske da wancan da ake da kwansa daga can ruwa da ke shi darajar su daya ba darajar su daya ba yanzu wanda ya ce so mun pieces na tiles aibin ya bayyana ko ba bayyana ba baka da matsala ya bayyana fake madara zaka so mun ta bayyana to abinda ka sayar da shi a matsayin garanti ne mai kyau kuma alhalin yana da aibi idan waya ce ta ci sanso ka ce waya ta nake so sai sanso ta ci sai me ai dama zai lissafi to kudin wayan nan sanso nawa ne naira kaza da kudin sawa da wahalar sa naira kaza shine sai ai ciniki in ba haka ba kai so sanso ka sa mata ka sayar nan kuma zai ce to ai kuma ta bude ta tana dai da me illa to ai dama duk abin da yake da illa zaka sai da shi kai illa ta shafa ka bayyana dan uwanka abin nan fa ga yadda yake na sani ni ne na gani ina so shikenan sai ya saya eh sai ka je ka sayar da shi ka bayyana illarsa a kware ku to kai me yasa ka kawo shi kasuwa saboda ka illa ai sai ka faɗa saboda illar ka gane duk fa wannan abin me maganar da ne farkon karatu mu'amala ce kasuwanci ba a so ka cuci kowanne da za ka yi kasuwancin da shi to kai zalunta ka aka yi ka kasa bi so sai ka je ka zalunci wani kai to wani abu ya ce kai ku tarkata wannan abin ku je a kai shi kasuwa a kai ta kasuwa ko ku kai ta kasuwa ku maza ku ya ake cewa ku shigar da ita wallahi a ba lallaba ake cewa ku maza ku shigar da ita ta shiga a haka ban ji ba sosai mana to ai mana za a samu to ba zai bayyana ba saboda ai kuma kuɗin ba za su kai ba sai a ce kai wannan ku lallaba ta ku shigar da ita a haka an yi auren to ai magana aibi muke kuma ka kawo mana aibi
to wallahi ba da kuɗin sayan ba, ina da kuɗin sayan ba yanzu ba zan saya ba. Ita ma ba ta cikin abin da nake bukata, ba damuwa ta bace. Yawwa to kaji magana. Waye ya ce da kai mai da shi da riba? Ad-daman al-kharaj bid-daman fa aka ce. Kharajin wannan shi wannan sa'ai shine kharajin. Sai aka ce bid-daman, da damanar rike shi da kai da ce da shi da kai, shi yasa aka ce ka rike kudin, ba ce aka kamar da kudin ba. Kai din nan kai ne za kai yanzu riba bi ce. Ka samu ribar kudin da ya samu wa, kuma an dawo da kudin ka. Ka gane? Shine aka yi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي سمعت يحيى بن أيوب يحدث عن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الرحمن بن شماصة عن عقبة بن عامر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المسلم أخو المسلم لا يحل لمسلم باء من أكيه بيئا فيه عيب مسلمين أو مسلمين بيداتي بحالته بحرام ga musulmi ya sayo wa dan uwansa abinda akwai aibi a ciki illa bayyanahu lahu, sai ya bayyana mashi ko. قال حدثنا عبد الوهاب بن ضحاك قال حدثنا بقية بن الوليد عن معاوية بن يحيى عن مكهول وسليمان بن موسى عن واثلة بن أسقاع قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من باع عيبا لم يبينه, wanda ya sayar da abu da aibi bai bayyana shi ba, lam yazal fi maqatillahi, ba zai gushe ba cikin fishin ubangiji, wa lam tazal malaikatu tal'anuhu, malaiku ba za su gushe ba suna la'antarsa. To saboda to ko da hadisin da ifi ne amma ma'anarsa mai kyau ce, ta inganta, haramun ne ba daidai ba ne. Aibin ka kawo mana? Kai aibin naka ma duk ya samu aibi. Ka kai min gida? Da yaushe ka kai? Habibu wannan wanda ya kawo min invitation yanzu a gaban ku yana gayyatar ƴan uwa masu albarka ɗaurin aurensa da za a yi ranar Asabar 2 ga watan 5 2026 lokaci karfe 10 na safe wajen haɗuwa wajen ɗaurin aure sabon garin Wudil layin Muktar Abba Dalki. Shikenan ma anan kai mai saba ka ɗauta ƙauyen ku ba, kaga shi gege. To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah ya kuma ya bada ikon zuwa. Wanda ba su samu dama ba ran Asabar wacce kenan a wannan rana yace ba sai ka zo karatu kenan. To Allah ya sanya alkhairi jibi to Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya hada kawunan su da albarka da alkhairi. Wanda suke da niyyar auren su ma Allah ya hore, Allah ya yassare yadda za a yi, Allah ya shiga lamuran, Allah ya dafa. Wanda suke da kokarin ƙara auren Allah ya hore yadda za a ƙara gaba ɗaya, sawa'un masu niyyar ƙarawa aka ci ko mai ɗaya ne yana da niyyar ƙara, mai biyu ne yana da niyyar ƙara, mai uku ne yana da niyyar ƙara, Allah ya hore ya sare yadda za a nema gaba ɗaya a ƙara auren. Kuma Allah ya bada ikon riƙewa, ya bada juriya, ya sa juriya da haƙuri yadda za a yi, don wannan shine matsalar, shine auren. Abinda muka faɗa zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.